haka duk faɗin duniyar nan babu wanda ya isa ya sani in rabu da uwar 'ya'yana. Wannan ai zalunci ne kuke ƙoƙarin aikatawa a kaina. Da za ka yi haƙuri ka cinye mugun nufinka a kanta, da ya fi maka kyau a rayuwarka. Baka da wata hujja da ka dogara da ita a addinance da abin da ka aikata, sai dai a ɗauke ka a matsayin fasiki kuma mazambaci. Don kuwa Allah ya halicci jinsin ɗan adam mace da namiji, kuma aljanu Allah ya halicci jinsin mace da namiji. To don haka ina gaya maka ya haramta jinsin mutum da na aljan su yi tarayya ko aure. Kada yi min shiru. Idan ku a wurin ku mutane ya haramta, mu a wurin mu aljanu bai haramta ba. Ni dai ina tabbatar maka da cewa Gimbiya Zuhuriya matata ce. Ina adalcin ku raba uwa da 'ya'yanta? 'Ya'yan da a koda yaushe suke ziyartanta a gona take rayawa a zuciyarta, ina ma a ce 'ya'yanta ne? Saboda tsananin ƙauna da ke tsakaninsu. Ni dai ina baka shawara ka fita daga abin da babu ruwanka. Kai gaggawan sanar da ni mafarkin kukan me kake yi? Na kasance cikin tashin hankali da damuwa. Ka faɗa min me ke faruwa? Gimbiya, tausayinki ne ruɗa ne saboda ganin halin da kike ciki. Na kasance mai kuka, ina zubar da hawaye don tausaya miki. Gimbiya, kin taɓa ciwon baya har tsawon watanni 9? Na taɓa yin ciwon baya, kuma wani bakin tsoho ne ma'abocin sihiri ya bani magani na warke. Abinda mutane suke zargi a kanki gaskiya ne, akwai bakin aljani da ya aure ki, ya kuma yi rantsuwa ba zai rabu da ke ba. Shi kuma wannan bakin aljani ya kasance mai yawan fasikanci da ke har san da kika haifa masa 'ya'ya 2. Wannan ciwon ba da kika fama da shi na tsawon watanni 9, daga lokacin da kika ɗauki cikinsa ne har zuwa lokacin haihuwa. Akwai wasu yara da suke kusanto ki har kina ce ma ina ma 'ya'yanki ne? Amincin Allah ya ƙari a gare ki
ya ke mai nufinmu da alkhairi. Waɗannan yara haƙiƙa akwai ƙauna a tsakaninku, sun kasance masu baƙin ciki rabansu da ganinki. To bacci ya ƙaurace wa idanunsu, suna kuka har da zubar da hawaye. Tausayinsu ya kama ni yayin da suka ga kina shigewa ta ƙofar gidana suka leƙo ta taga. To a nan farin ciki ya bayyana a gare su, suka to a gare ki, suka zo gurinki ya shugabata mai nufinmu da alkhairi. Wallahi ni na san akwai tsananin ƙauna mai ƙarfi tsakanina da yaran nan. Ya Allah, ina ma a ce waɗannan ‘ya'yana ne. Ya kai wannan tsoho, me ke tsakaninka da waɗannan yara? To waɗannan yara ‘ya'yana ne, ke ma ki ɗauke su tankar uwa ce a gare su. Gaskiya ne malam, na kasance mai yawan wasa da yara a cikin gona, kuma akwai tsananin soyayya tsakanina da su. Wallahi malam, ina bakin cikin halin da nake ciki. Gaskiya ne, kin biya, karki damu, ki kwantar da hankalinki. Za a magance wannan matsala in Allah ya yarda. Kowace cuta Allah ya saukar da maganin. Ina mai tausaya miki, ina mai yi miki kallo na ƙarshe, ina mai ban kwana da ke, domin akwai sauran aiki a gabanki. Ya Allah ki dawo da rai ko kuma labarin mutuwar ki riske. Ya shugabana, mabuɗin aljannata, wace irin furici kake yi akan magana 'yan muzurhiriya? Malam Muallim ya sanar da mu cewa yau Alhamis da tsakar dare idan kafa ta ɗauke duk bayin Allah sun nufi makwancinsu, zai aike ta wajen sarkin aljanu a can tsohuwar makabarta inda aka daina binne mutane. Ya shugabana, ina tsoron kan mu rasa 'yarmu a yayin kai saƙon. Kowa ya sani cewa wannan tsohuwar makabartar matattara aljanu ce. Ki haƙuri Umma. Wallahi ko da birnin Sin ne zan je don neman warkan abin da yake damun mijina. Zuciyata ta kasance a ke kashe saboda zani neman magani. Amma ina so ku sani, daga Allah muke, kuma gare shi za mu koma. Allahu akbar, Allahu akbar. Kuma a wurin shi muke neman tsari daga sharrin masu yin sharri dare da rana. Gaskiyarki, ma'abociyar faɗin gaskiya, gaskiyarki. To fatan mu Ubangiji Allah ya shige miki gaba, Allah ya taimake ki kuma ya baki nasara. Allah sarkin mijina, kullum ciwo sai ƙara ƙaruwa yake a jikinka, kamanninka suna canjawa.
da ma mutuwa za ta zo maka da yafi komai sassauci a rayuwarka yanzu. Ina maka kallon ƙarshe ne saboda watakila ba zan sake ganin ka ba, watakila zan riga ka koma ga Ubangiji. Ina zo neman gafaranka ne tare da neman addu'anka, saboda zan fita neman maka magani kuma ba lallai ba ne in dawo. Wataƙila shi kenan ba zan sake kallon fuskanka ba. Allah ya baki iko da nasarar tafiya akan neman abin da kika je nema. Da yadda Allah za ki dawo ki same ni ina raye ba mutu ba. Da zan sami iko da magana da sai na bar miki wasiya, sai na ci ki ɗauki ɗawainiyar iyayena don su tabbatar na auri mata ta gari. Yana ni na tabbatar irin wannan tafiya ta rabuwa ce ba ta gane ba ce. iyakata nan. Ga wannan takarda. Ki miƙe hanyar da na nuna miki. Duk wani abin da zaki gani wanda zai firgita ki, kada ki tsorata. Ki ci gaba da addu'an nan da na gaya miki. Idan kika tafi, za ki ga mutum ɗaya akan kujerar zinare. Ki miƙa masa wannan takarda. Allah ba mu nasara. Ya ɗana Mahadi, hakika na ɗeba tsammani daga rayuwarka. A koda wani lokaci ina yi maka kallon gawa ne marar amfani akan doron ƙasa. Ya kai ɗana Mahadi, da za ka iya fidda maganar da za mu ji ta mu iyayenka, na san bai wuce ka ce mu taya ka da addu'a ba. Ga matarka can Gimbiya ta tafi don nema maka magani, kuma ba ko ina ta tafi ba illa tsohuwar makabarta, wadda kowa ya san cewa tsohuwar makabarta nan ne matattarar aljanu. Mahadi, Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya.
Ya shugabana, babu abin da ya kamace mu da mi a wannan daren sai addu'a. Ubangiji yana karɓa addu'a bayinsa, musamman ma waɗanda aka zalunta. Gaskiyarki ne sarauniya na Khadija. Hakika wannan dare ne da ya kamata mu yi addu'a domin nema wa 'yarmu mafita. Amma bakin ciki ya hana ni in fuskanci Ubangiji na domin in yi addu'a. Ina mai tabbatar miki da cewa zan tafi domin in nemo 'yarmu. Duk halin da take ciki zan tafi neman ta. Kai babban kuskure ya shugabana. Kowa ya sani babu wanda yake zuwa wannan tsohuwar makabartar kuma ya dawo da rai. Ka so kake kan mai da ni bazawara. Haka ba zai taɓa kasancewa. Ke Zuhuriya, me isa kike so ki je ki cutar da ni ne fa mijinki uban 'ya'yanki. Me isa kike so ki je gurin da za a gusar da rayuwata? Allah ya tsare ni daga sharrinka. Ban kasance mata akan tafarkin matar aurenka ba. Hakika kai masharranci ne kuma fasiki a gare ni. Tunda har ka samu ɗaya tare da ni. Insha Allah ku sai kaga sakayya nan ba da dadewa ba. To lalle zuciyata ta gaskata mini kina nufin cutar da ni. To amma ni na kasance mai tsananin ƙaunarki. Ni kuma na san zuciyata ba za ta bari in cutar da ke ba. To amma Gimbiya ki sani fa ba zan bar ki isar da mugun nufin ki ba. Malam mu'allimu, ka kasance kana daga cikin masu karya alkawari kuma ka san laifuffukan masu karya alkawari. Yanzu ni kai mun adalci kenan? Kana so ka raba ni da matata? Ni da ka gani na fi ka sanin alkawari, saboda ni ina da hanyar da zan share ka daga doron ƙasa, amma saboda muhimmancin alkawari ban yi haka ba. Kai kuma ka kasance azzalimi, fasiki, kana amfani da wannan dama kana zaluntar ɗan adam. Me zai hana ka tsaya a matsayin da Allah ya aje ka? Na rantse da kakanni na masu dogon zamani, zan ɓoye sirrina, zan hallakar da abin da nake so, zan kuma baiwa ‘ya'yana haƙuri domin zan kashe uwa ta su. Jimbiya zuriyar matata, ina za ki je a daren nan haka? Karki manta
duk inda za ki je a kaina za ki je, kuma ba na son rasa ki, ni ne kike so. Kin ga na samu sauki, kin gani? Mu tafi. Ya Allah, ga mu bayinka ne muke roƙo a gare ka. Na san kai kake amsa addu'ar bawan da ke roƙo a gare ka. Cikin wannan dare ya Allah, ya ta zuhuriya Allah ka tsare ta daga dukkan sharri. Cikin wannan dare ya Allah, ya ta zuhuriya Allah ka tsare ta daga dukkan sharrin da ka iya cutar da ita. Alfarma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun kaskantar da kanmu a gare ka ya Allah. Mun shaida ba wani sarki sai kai, sarki ɗaya da ke da ikon mulkin duniya. A gare ka muke neman bukata, kuma kai kake da ikon biyawa bawa bukatarsa. Ya ta zuhuriya, Allah ka kowa sanin halin da take ciki. Ya Allah ka tsare ta daga dukkan wani sharrin da ke iya samunta. Ya Allah ka sa ta yi nasara akan abin da ta tafi nema. Na rubuto maka wannan wasiƙa ne ya shugaba daga cikin jinsin aljanu. Na kasance ma'abocin kuka tare da zubar da hawaye. Na sani kai kaɗai ne za ka iya share min hawaye na. Wannan mata yar sarkin musulmi ne mai martaba Saiful Mulk. Akwai aljani baki ifiritu mai suna Daƙaƙa. Ya kasance ma'abocin fasikanci da ita, ya kashe mazaje da dama a kanta. Na roƙe shi ya ƙi haƙura, ya kasance mai taurin kai.
don haka gaggauta ɗaukan mataki daga malam mu'allimu dan Marwana. Dakaka! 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 Me ya haɗa ka da wannan baiwar Allah? Me ya haɗa ka da wannan baiwar Allah? Ka kasance azzalimi, fasiki, macuci, ya cikin jinsin irin na aljanu, ka rasa wadda ta dace daidai da kai sai wannan baiwar Allah. Ka cika babban azzalimi. Malam mu'allam dan gidan Marwana ya ma magana, ka kasance mai taurin kai. Ku za mu ma hukunci irin namu na aljanu yanzu nan. Zo ka shiga cikin kwalban nan. Ga wannan ganyen in an ji a shafa fuskan mara lafiyan su 3 in Allah yadda zai samu lafiya. Sa'an nan kuma ga wannan kwalbar in kin je ki ba malam mu'allam dan gidan Marwana. Karbi! Mahdi! Mahdi! La ilaha illallah Muhammadu Mahdi ya gaya min da gaskiya. A'a, ina son Mahdi ba zai mutu ya fanni ba. Mahdi ba zai mutu ba. Mahdi ba zai iya mutuwa ba. Mahdi ba zai iya tafiya ba. Mahdi ka tashi ka gaskata abin da nake faɗa. Dan Allah ka tashi. Na san baka mutu ba, ka tashi. Mahdi ka tashi.
na san ba za ka mutu ka bar ni ba. Ka tashi ma. Mahdi. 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 Ni da ma na san dogon suma yayi. Malam Muallimu dan Marwana, godiya nake a gare ka mai tarin yawa. Wallahi wannan taimako da kai daidai yake da mutumin da ya ceto rayuka. Ina mai ƙara godiya a gare ka Malam Muallimu dan Marwana. Me kake bukata da za ka furta abin da kake bukata ko menene, wallahi za a yi maka shi a halin da ake ciki yanzu. Gaskiya godiya nake ya shugaba na sarki musulmi. Dole ne in taimako akan wannan yara, matsayinsu daidai suke da yaran da na haifa a cikina. Wallahi ba ni bukatar komai daga gare ku. Wannan kwalba kuma zan tafi da ita, zan je jefa ta a tafkin bayan garin. Malamai magada annabawa kenan, malamai makusanta ubangiji wadda babu duniya a rayuwarsu. Amma ya zama mana wajibi a wannan fada mai albarka mai maka kyauta wacce za ka ji daɗinta, kuma za mu yi maka tsakaninmu da Allah. Diya nake na sarki. Salata na goma. Dogon zamani ke ce mi izani a sanadin ki na warke. Haka dogon zamani min yi har waraka daga Allah. Dogon zamani ya shiri na hidayar gaskiya. Dogon zamani min yi har waraka daga Allah. Dogon zamani ya shiri na hidayar gaskiya. Dogon zamani min yi har waraka daga Allah. Dogon zamani ya shiri na hidayar gaskiya. Kena baiwa makami zuciyarki akwai mi izani. Kirke ni muhimmi idan kina karfin imani. Yanzu kunci na ya yaye kuma baki yin ta a waye. Juriyar sosani ni ba na alhini. Dogon zamani zorke ni ka jani. Kin nuna halacci kin rike ni da kaunar gaskiya. Dogon zamani min yi har waraka daga Allah. Dogon zamani ya shiri na hidayar gaskiya. Zuci kwai mizani yarda daga so alfano. Gwarzon zamani ne riko daga sufa kamanno. Lafiyar ka da jari ta kama daga taban kanno. Zuciya ki ka wanke a sanadin ki na warke. Dogon zamani ke ce yau ki ka jani. Ka nuna halacci kai da bawa amanar gaskiya. Dogon zamani min yi har waraka daga Allah. Dogon zamani ya shiri na hidayar gaskiya. Dogon zamani min yi har waraka daga Allah. Dogon zamani ya shiri na hidayar gaskiya. Dogon zamani ya shiri na
zuciya ta bani da sake. Na taho na yi waƙe da sarewa ne miki take. Kambinki na ɗauke zuciya ta yau ni ise ke. Na gode ilahu Ya sarki Allahu mai mulkin kalbu shine yau mai ilmu. na baki amana ni da ke fata mi ijuriya. Dogon zamani min yi harwarka daga Allah. Dogon zamani ya shiri na hidayar gaskiya. Yau bani da kunci domin na yanke takaici. Na daina kaɗaici don na dace da azanci. Na gamsu da yanci dole ne na yi yau makanaci. A wurin soyayya ba a sun ja ayayya. Ashe yardar soyayya sai mai alkunya. Mun gode ilahu da ya ba mu amanar gaskiya. Dogon zamani min yi harwarka daga Allah. Dogon zamani ya shiri na hidayar gaskiya. Dogon zamani min yi harwarka daga Allah. Dogon zamani ya shiri na hidayar gaskiya. ƙarshen mai taurin kai jin kunya da nadama ka zalunci kanka da kanka. Haƙuri da dangana su ne halayen ababen halitta na gari. Daga yau ba wanda ya san ranar fitarka daga cikin wannan kwalba, wannan tafki kuma wannan inda zan jefar da kai kenan. Ya kai wannan ma'abucin kamun kifi, ka ji yadda aka hukunta ni a cikin wannan kwalba. An zalunce ni, an raba ni da matata, an raba ni da 'ya'yana. Saboda Allah ya kai wannan mai kamun kifi wannan cutarwa da mai ta yi kama. Lallai azzalumai sun cutar da kai. Ka ji gaskiya ta fita daga bakin masu kamun kifi. Na rantse maka da dogon zamani irin ku ba ku da yawa a cikin duniya masu faɗar gaskiya. Ka faɗi buƙatar ka ta biyu in biya maka, ni kuma in cika alƙawari na in kashe ka. Buƙatata ta biyu sa'an nan kai kuma ka isar da saƙonka na kashe ni. Ka sanar da ni yadda aka yi ka shiga cikin wannan kwalbar duk girman ka ɗin nan. Lalle kai mukusancin Allah ne, da na yi zaton za ka buƙaci dukiya don ka bar wa magadanka. Ashe kai a duniya dukiya ba buƙatar ka ba ne, to bari in nuna maka yadda aka yi na shiga cikin kwalba, sannan bayan na fito kuma in kashe ka. Ganin wautar ɗan adam, to Allah ya karrama ɗan adam akan kowace halitta, basira, hikima, sai dai ka hallaka wani amma ba ni ba. Wannan ita ce ƙarshen hikayar kakana da aljani
ina kwalba take? Bata ma ina kwalban nan take? Hakika dama na tabbatar da ba za ka iya haɗe kwaɗayin ka ba da masu yakan wannan al'amari. Kai jama'a. Ina kwalba to? Hello, John. Ina kwalba take? Yauwa Mr. Badamasi, waɗannan mutanen sun kaɗaitar da kansu su biyu a cikin ɗaki. Sai da muka buɗe ƙofar muka same su cikin ɗimuwa da firgita da gushewar hankali. Sakamakon binciken da muka yi ya nuna mana cewa ƙwayar idansu ta ga wani abu wanda ƙarfin idan ɗan adam ba zai ɗauka ba, haka kwakwalwarsu da tunaninsu. Shi sa suka samu kansu cikin gushewar hankali. Idan ba dan nayi musu allurar bacci ba, ba zan iya samun control ɗinsu ba, inda duk asibitin nan mun tare ba za mu iya control ɗin wannan matan su. Me wannan kwalbar take a nan wurin? Wannan kwalbar kwarai da gaske na same ta a hannun wannan matar, kuma kwalbar a buɗe. Bisa ga dukkan alamu su suka buɗe kwalbar da kansu. An samu wannan kwalbar a cikin ɗaki tare da su sosai, kuma a buɗe a kuma hannunta. Me abin yi yanzu? Ina tambayan ka menene abin yi? Ta ni ma ba sani ba. Ban san wani abin yi ba. Abu ɗaya da sani shine ka jawo mana musiba
da ni da kai ba za mu sake samun zaman lafiya. Kai kuma waye da zaka shigo mu a cikin ƙuryar ɗaki? Me kake bukata? Ina miki kallon mamaki ne daban al'ajabi. Yau shekara 150 kenan aka raba ni da ke. Ashe za mu sake saduwa wata rana? Ni ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba. Kuma shekaruna ba su kai iya adadin da kake faɗa ba. Na dai fi siffanta ka da azzalumi masu nufina da zalunci. Kada ki ɗauke ni azzalumi, ki ɗauke ni mai sakki ne. Ni ne uban 'ya'yanki shekara 150 da suka shige. Haba, bari in tunasar da ke abin da kika manta. Ina mai jawo hankalinka da kada ka yaudari kanka, saboda ni ba ni bace wacce kake siffantawa, ba ni ce matan da kake magana ba. Wataƙila siffanmu ne zo ɗaya da ni da ita, kuma ai ba laifi ba ne, saboda Allah yana halittar mutane irin haka. Kai, ba zan iya rayuwa da azzalumin mutum irin ka ba. Kin tashin daga bacci. Me ke faruwa? Abba, mummunan mafarki na yi da wani bakin tsoho mai mummunan kama. Yana bani labarin wai mun yi shekara 150 da ni da shi. Har yake tabbatar min da cewa shine uban 'ya'yana. Dama na san hakan ta taso. Hakika an tsokalo musifa da tashin hankali. Zuriya, ina tausayin ki da ma duk wani namijin da zai kusance ki. Abba, kada a ce abin da ya faru da Gimbiya Zuhuriya shi zai faru da ni. Ya baki labarin Gimbiya Zuhuriya? Ya bani labarin ta a cikin mafarki, saboda yana ɗauka ni ce ita. Ni ina ganin mu ba kawo nan mu shawara, mu yi kokari mu haɗa yaran nan aure,
don maganar mafarki shedan na iya shiga ciki ya wargaza al'amara musamman in za mu yi aikin Allah. Mr. Badamasi, ni ina horon mu da kada mu bari son zuciya da son abin duniya ya rufe mana idanu mu je mu ɗauko ruwan dafa kanmu. Irin abubuwa da suka faru a baya ya kamata su zama darasi. To, Professor, ni na kasance daga cikin masu kuskure da na umurta aka je aka fito da kwalban nan. Amma kana ganin abin da ya faru da gimbiya zuhuriya zai iya faruwa a wannan zamanin? Mr. Badamasi kenan. Kai fa ma'aikacin tarihi ne. Babu abin da baka sani ba na dangane da tarihi. Ka sani tarihi yana iya maimaita kansa. Kuma mafi yawa daga cikin jinsin nan na aljanu halitta ce mai rukon gaske. Wannan kuma abu ne wanda ka sani. Saboda haka ni dai nake mai ra'ayin da mu jinkirta da wannan abu tukuna. Yes, this is my candid opinion. Ta riga ta faru, yanzu na san dole mafarki na zai zama gaskiya. Kawai mu haƙura da junanmu. Ya kiyar wannan magana? Wannan al'amari ne na iyayen mai. Burin su ga sun hada mu aure da ni da ke. Amma na tabbatar yanzu dole ne a dan takaita da wannan maganar zuwa wani lokaci. A ga me hali zai yi. Gaskiya ne zuriya, mafarkinki gaskiya ne, dole ne ku yi haƙuri da juna. Kai kuma waye kai da kake gaskata wannan magana? Ni ne wanda ta yi mafarki da ni jiya da daddare, masoyinta kuma uban 'ya'yanta. Ni ne wanda nake cikin kwalban nan, saurayi da budurwa suka buɗe ni sakamakon san duniya. ina tunanin kuɗin da Mr. Badamasi zai ba mu akan wannan kwalban. Me zai yi da kwalban kuma me zai mata? Ina da labarin kwalban nan. Tana da girman tarihi a duniya. Ta kai misalin shekara 150 a duniya. Ko dan adadin shekarun da ta yi a duniya, ai za ta yi daraja. Idan shekarunta ne, bai kamata ya ba mu kudaden da ya kai haka ba. Ni ina tunani akwai wani sirri akan wannan kwalban. Ka duba cikinta yadda ya kasance farisar gashi yana kyalkyali.
gaskiya ne, amma ki sabon da ya kamata mi ko kuma buɗe ta magani. Saurayi da budurwa sun kasa faɗin buƙatarsu ta duniya biya musu, shine dalilin da na kaucar da hankalinsu. Zuhuriya ce macen da na taɓa so a duniya fiye da komai. Ina tsananin kishi idan na ga namiji ya rabe ta. Na kashe maza sun fi 100 a kanta. Ni gaskiya ban yadda da wannan hujjar da kuka dogara da ita ba. A ce wai abin da ya faru shekara 150 sannan a ce wai yanzu ma shi zai ƙara faruwa, wace hujja kuka dogara da ita? Faruwar al'amari cikin mafarki. Ya kamata ki fahimci abin da suke kokarin sanar da ke. Kar son ɗaya ya aure ki kasa hango abin da nake hango miki. Saboda haka ba ɗan jinkirta maganar auren ne. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ajiya maganar aure tsakanina da Zuhuriya abu ne da ba zai yi ba ma ni ba, duk mahalukin da ya sake ya aure ta to ya auro wa kanshi masifa, ya hauro wa kanshi tashin hankali, saboda an riga an buɗo bala'i tun da aka riga aka buɗe kwalban nan. Zuhuriya, yanzu har yanzu kina ci gaba da wannan kuka? Ina tabbata duk namijin da zai aure ni yana cikin hatsari babba. Yanzu shikenan haka rayuwata za ta kare ba tare da aure ba. A wani matsayin mutanen gari za su kalle ni. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama na san dole ne mu ci gaba da kasance cikin irin wannan musifa a wannan gida, amma babu komai, zan ɗauki mataki, domin ba za ki ci gaba da kasancewa haka babu aure ba har iya tsawon rayuwarki. Zuhuriya, ki haƙuri, and like I said, zan ɗauki mataki. Ba kowa suka mu cikin wannan masifar ba illa Mr. Badamasi, saboda tsabar san zuciyarsa da neman abin duniya. Ma ki haƙuri.
ni ne ya kamata in kusance ki, da ni ya kamata ki yawo a cikin duniyar nan duk inda za ki, kuma ni ne na dace da zuhuriya. Allah ma dai ya halacce ta zuhuriya saboda ni. Dogon zamani muna tare da ita, yanzu kuma gashi muna tare da ke a nan, kuma ina son ki. Tabbas ka kasance azzalimi macuci mai cutar da ɗan adam. Allah ya halicci zuriya ne saboda ni a matsayina na ɗan adam in aure ta, kai ko ya haramta maka ita saboda kai aljani ne. Anas, dan Allah ka daina faɗin irin waɗannan maganganun, saboda na sa akwai mummunan cutarwa da wannan mugun tsohon ya tanada ga duk wanda yake so na. Ni ne na fi dacewa da zuhuriya, kuma Allah ya halicci zuhuriya saboda ni. Kuma tsawon zamani muna tare da ke, don haka na fi kowa santa a nan duniya. Kai kuma yanzu zan nuna maka kishi irin namu na aljanu. Ka za ta faru tunda na baku labarin hikayar aljani da gimbiya zuhuriya. Kun riga kun tada masifa wanda wallahi maganin masifar sai Allah. Yanzu Malam Madugu, na sani dan uwana saboda san abin duniya ya sa ya tafi kuskure. Menene abin yi yanzu, me mafita? Sai dai mu ba hanyar da sarki Saiful Maluk da wazirinsa suka bi. Ta wannan bangaren ne kawai za mu samu mu cimma burinmu. Malam Madugu, ni wai ni a nan kurkusa wani malami za ka haɗa mu da shi? Akwai malamin da zan hada ku da shi, sunan shi ya shahara akan al'amuran da ya shafi aljanu a cikin arewacin ƙasar nan. Ba wani bane, shine malam na gindin dorawa. sai yanzu na lura zancen da kuke yi ba canfi ba ne.
kanin daren jiya da yau jibi duk inda ka fita a hayyacinka kamar ka shekara kana jinya. Ni dama na san dole haka zai faru da ni. Bai kamata a zauna haka ba. Ya kamata a tashi tsaye a neman magani musamman ga ita Zuhuriya domin a ga an raba ta da wannan shedanin aljanna. Ne shi kadai ne ya kamata mu mai da hankalin mu akai. Yanzu menene yake damun ka? Yanzu babu abin da yake damuna sai kirjina. Kirjinka? An jiya da daddare. Mr. Badamasi, rigidity nan naka shine ke bani mamaki wallahi tallahi. Kana da kafiya Mr. Badamasi. Duk musifan nan da muke ciki kai ka ja mana ita. Sai da na ce maka kada mu bude kwalban nan. Kada mu bude kwalban nan Mr. Badamasi. Yanzu wata rana a cikin wata rana da ni da ‘yata da ɗanka da kai kanka duk muna cikin musifan nan. Professor, wannan abu ya riga ya faru. Ya kamata mu san halin da muke ciki ne kawai. Allah ya riga ya kawo wannan kaddarin kuma lalle sai ya faru. Yanzu sai mu jira mu gani idan mu nemi malam na gindin dora muka ko Allah zai sa mu samu wata mafita. Shine kadai abin da yake. Allah ya samu dace. to ni fa na kasance mai imuwa da wani masifaffen kishi a kanki. Ki kwantar da hankalinki, ina tare da ke a kowane lokaci. Farin ciki na ni na kasance masoyinki a wancan zamani, uban 'ya'yanki. Allah ya tsare ni daga sharrinka. Kai waye? Ban san ka ba. Ba ni ce wacce kake tunanin kai rayuwa tare da ita ba. Ba ni bace. Amma na san Allah yana iya ikonsa ya sake halittar wata mai kama da ni. Ni mutum ce. Sabanin kai aljani. Ba na san ka. Kwantar da hankalinki, zancenki gaskiya ne. Allah ina iya yin ikonsa kuma ya sake halittar siffar uwan 'ya'yana a wannan zamani. To shine misalin yadda ya faru da ke da ita. To akwai soyayya amintacciya a tsakanina da ke. Ba na san babban cuci a zalimi.
malam na gindin ɗorawa. Kada ka sa kanka a cikin abin da bai dame ka ba, saboda kar ka sa kanka a cikin hallaka. Na kashe mazaje da yawa a kanta a shekarun baya da suka shige, masu yawa. Har yanzu kuma ina alfahari duk wanda ya ce yana son ta zan kashe shi. Gaskiya wannan al'amari ya fi ƙarfi na, domin sun daɗe tare da ita shekara da shekaru, kuma yanzu aka yi mun nuni da cewa in cire hannuna ko a kashe ni a kanta. Saboda haka wannan al'amari ba zan iya ba. Malamin da ya za a yi ka taimaka mana don Allah mutu daga cikin wani lamari, yanzu babu yadda za a yi kenan. To, mafita guda ɗaya tak shine akwai wata saida Batulu, na ganin gurin da za ku je za ku samu waraka al'amarin nan, amma ni har ga Allah ba zan iya ba, abin ya fi ƙarfi na. babu abin da zan ce da ke sai da in ce miki ki haƙuri, kuma da izinin Allah za a magance wannan lamarin, tunda Allah ya sa akwai kyakkyawar fahimta kuma akwai soyayya mai ƙarfi tsakanin da ke. Wai me yasa kuke yaudarar junanku ne bayan kun san matsalar da take tsakaninku? Ni fa da ku ne santa da junanku da yafe, ba don wani abu saboda bakin cikin da zai faru tsakaninku. Hajiya, akwai zumunci mai karfi tsakaninmu, bai kamata a ce mun nisanta da juna yanzu ba, kuma yana kyautar da zaton ni matar Anas ce wata rana. Ajiya, magana da Zuriya ta faɗa haka ne, gaskiya ne. Inda aka tashi tsaye aka nemi magani za a iya samun maganin, da duk wata cuta akwai maganinta. Anas, ya kake gaskata maganganun Zuriya ne? Ko kana tunanin akwai ranar da zaka aure ta? To bari maka gargadi na ƙarshe. Ka ba abin da mahaifi ka ta gaya maka. Ka nisanci Zuriya don gudun abin da zai faru nan gaba. In ka ƙi, kai ka sani. In kunni ya ji, ka fitar da kanka daga halaka.
kai dai kada ka damu. Ni abin da nake so da kai, ka bi sharuɗan da na gaya maka, kuma ka aiwatar da dukkan sharuɗan da na saka maka a lokacin da ka tashi za ka aiwatar da abu. insha Allah ni mai aikata dukkan abin da kika umarce ni ne, duk da cewa yayi alkawarin zai kashe ni idan har na kusance ta. Gashi kuma abubuwan da kika umarce ni dole na kusanci ne da ita. Yana alwashin ya kashe mazaje da yawa akan kishinta. Ina sanar da dukkan mugun nufin da yake tattare da shi a kanku, amma ba zai samu galaba a kanku ba, don mai gaskiya yana tare da Allah. Ni abin da nake so da kai, ka daɗa ƙarfafa zuciyarka. Insha Allah. Ka ci ko? Na ji. Ashe kai ma kana da niyyar zuwa nan wurin ka same ni? Kin sani ba zan taɓa iya haƙuri ba tare da na zo na duba halin da ke ciki ba. Kin sani akwai ƙauna mai ƙarfi tsakanin ni da ki. Ina mai tabbatar miki duk duniya nan babu mahalukin da ya fi nisan ki. Dan Allah ga daina faɗa min haka. Na san akwai soyayya amintacciya tsakanina da kai, amma ya zama dole mu nisanci juna. Babu abin da zai sa nisance ki. Ni ne mijinki, ni zan aure ki insha Allah. Ko da wannan bakin aljanin yana so, ko da baya so, na tabbatar shi bai isa ya hana na auren ki ba. Ka kasance makarici zuriya da za ki kewaya ko ina a cikin duniyar nan, to ba za ki samu masoyi da ya kai ni ba. To ni fa na kasance cikin dogon zamani ina ƙaunar ki. Wannan yaro na yi maka gargaɗi na ƙarshe, to kaga kai ma za ka kasance cikin waɗanda nake kashewa a kan. Kai dai azzalumi ne, fasiki ne kai. Me yasa ba za ka rabu da ita ba? Ba za ka je cikin ƴan jinsinka aljanu kai aure ba? To me yasa za yi amfani da ke a cutar da ni? Ni na kasance mijin Gimbiya Zuhuriya ne, to shekara 150 da suka wuce. Sai kuma ga wata mai irin siffarta ta bayyana a cikin wannan zamani. Kamanninsu ɗaya, siffarsu ɗaya, ga su kuma sunansu ɗaya. Dole zuciyata ta yadda ita ce dai Allah ya sake dawo mini da ita. Idan ko har kuka ce za ku raba ni da ita, to ba ku yi muna adalci ba. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات Zuhuriya? Zuhuriya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sannu.
tsarki na salatan sarki Allah su ƙara tabbatuwar dawwama ga zaɓin Allah mai girma da gaskiya rahamar halittun Allah. Biyayyarsa ita ce kubuta daga tsiyata, soyayyarsa ita ce arziki fili da ɓoye. Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amin summa amin. Menene makaɗin koro Rabi'atul Badawiyya hanyar neman tuba don ayyukan kwarai, fatan samun aljanna da roƙawa. Tun da kike gidan nan kin taɓa yarda da ni a matsayina na mijinki? Na manta da haka. Kin manta? Wato ma baki san aure yadda yake ba kenan. Bayan kazar-kazar ɗinta na sheke aya cikin waɗansu sanadudduka masu rikici, kukan Rabi'atul Badawiyya, riyatar Rabi'atul Badawiyya, farin cikin Rabi'atul Badawiyya. Sunan wannan ingantaccen shirin Rabi'atul Badawiyya, ku sai na kallon ku. Yara hula, hular ta ci bura ubanta. Shahararren kamfanin tsaro shirye-shirye masu tsarin fitar kallo Albalash Productions Jos. Ku shaida shirinsu mai tsari, ku kalli shirinsu mai tsari, ku sayo shirinsu mai taken Rabi'atul Badawiyya. Rabi'atul Badawiyya. Daurin dami na mazan tumu ba maiwa ba, cikin dare sai Rabi'atul Badawiyya ta isa wajen domin zaɓin tumu guda cikin dami ɗaurarre, ma'ana mijin da ta zaɓa domin su yi aure da junansu. Hakan suka yi kulli cikin yarjewar junansu domin zaman su ya ɗore. Kash! Kin sani na zama mai wayo, keke karibi ta ne na zam kamar azanin goyo, tamkar dan yaro magana gare ki nake koyo. Godiya ne wa Allah ni'imar karabina kalla. Me yasa zan bar kazanta a baya na wuce wajen na girme shi, na dawo cikin tsafta da annashuwa da farin ciki, sa'annan kuma ka so ka mai da ni cikin kazanta? Lalle Rabi'atul Badawiyya kin raina mu hankali. Juyi ya juya zamansu cikin bakar amsar sakayya. Mijinta ya kasa tunaninsa wajen mai da ita cikin halin da ta baro. Wani irin hali? Me dalili? Yaya kasancewar tarkonsa a kanta? Bari ga talla yayi alamu. Rabi'atul Badawiyya. Rawan ne ba ku iya ba, ko kuma kyan ne ba ku da shi. Kin manta da cewa ko a gidan giya akwai babba? Ƙarya ta ce wallahi. Me zai kai ki faɗa da gini? Ga kina kasuwar gini har za ki kira ni da gini. Rabi'atul Badawiyya. Wajen rubuta shi da tsaro shi cikin waɗansu ajujuwan darasi cikin fidda labari na ainihi daga kissar tarihinta. Rabi'atul Badawiyya. Nufin shirin ku yi kallon tarihin ta cikin wannan ingantaccen shiri. Me tarihin yake baiwa masu kallo bayani a takaice? Wanda ya shirya Kabiru Albalash, gwamnan gwamnoni baya goya marayu, wanda ya bada umarninsa shahararren darakta mai aikin tsarawa da hikima da basira Salisu Ma'azu. Rabi'atul Badawiyya sabon shiri a cikinsa don ɗaure tsarin shiri akwai labarin kallo na hasadar cikinsa, akwai labarin kallo na kishin cikinsa, akwai labarin kallo na cin amana a cikinsa, tsare-tsare rikici da iyakarsu a cikinsa. Rabi'atul Badawiyya. A ce mata tana lafiya tun jiya da dare har zuwa wayewar gari? Ƙarya ne wallahi. Karuwa kenan mai zaman kanta mara aure. Rabi'atul Badawiyya. I don't know why there's another scene. I don't know why there's another movie. But I do ya want. Rabi'atul Badawiyya yana fitowa.
a tsoho ina fata ka san me yake faruwa a tsakanina da ɗanka wato Islam. Kai Islam baka da muhalli a gidan nan. Islam ina jarumtar taka take yau har kai ne zaka ga za a mu wadda ka sani fiyaɗe baka ce komai ba. Ka zo faɗa ne? To masifa ma ni siya nake yi bala'i kuma roƙonsa nake yi. Barin tambaye ka uban waye ya tsaya maka har ka zo gabana kana gaya min irin wayannan baƙaƙen kalaman. We had such potential, such promise, such courage, but we wasted our time, our intelligence for the blind pursuit of selfish interests. Independent movies traditional concept proudly presents Unwash. Ko kana so ko baka so ina so ka tattara inaka da kai da iyalanka ku bar garin nan idan ba haka ba kuma zan sa a ware da kai. Ni fushi yanda ka san muhimmancin zaki haka nake akan bin bukata rai ba ba komai ta ba. Idan ba za ka zo mu tafi garin Bauchi ba kamar yadda Mansur Khan ya ce mana komai dare ku bar garin nan. Dama ɗana ɗaya Islam ne na rasa shi har abada. Sun zo a matsayin mun faɗi sai da Islam ya zo mutumin da na ɗauka a matsayin ɗan uwa jarumi kuma namiji sai a yau gashi ya nuna mun shi rago ne. Isna wannan karan kuma abin har kotu ya kai shi. She tells a story of young innocent man but mentally changed, living a happy life until one day an evil man intervened. Wash. Introducing young stars Muhammad Awal and Rahama Jabbar. Executive producer Shamsia Ismail, producer Mustafa Sheikh na kimiyya da fasaha, and directed by Mansur Khan Abdullah. Promise to take a revenge. Kaga goga na sumoli, a barka sai ta Allah ta yi. Kaga manyan gayu masu wankan turawan zamani. Kowa ya ganka ya ga ado, ga shegiyar ka can. Kowane mutum a garin nan yana da 'yancin da zai yi da rayuwarsa yadda yake so. Yau ina fir'auna yake, ina karfin mulki irin nasa, ina dakarunsa. Sama san haka za ka zo min duniya tun kana jin jiri da na roƙi Allah kawai Allah ya raba ni da Isan da Allah da Allah kika zo gidan shaidanu. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai yabo da godiya sun tabbata da jallaboni na gwanaye mahalicin samai da kasai yayin da aka tsawa mutane suka tsorata dabbobi suka firgita tsuntsaye suka gigita ƙasa ta girgiza gine-gine suka rushe iska maɗaukakiya ta taso ta share dukkan wata dauɗa. Sarki ya ce kowa yana da izinin da zai komai. Mahaifina
da mahaifinta suka bani izini domin yanzu zai aure tawakkaltu. ƙarya kake yi sanda ko a killa shi ta kudu cewa za ki kwata min saurayi daga yau ki bar hanyar saurayi na in ba ka wallahi zama cikin garin nan sai mutuwa ni wata ce wacce nake gargashin iyayena ta yadda suka yi da ni me kuma zai haɗa ni da mijin karuwa uwar ki ce karuwa ke kuma karuwar gida wallahi in dai garin nan gatan ki ne Zamani ni ne zan karya ashe mun ta bayi ma ba riba kenan in ta namiji zai da ke mu idanuwanta sun makanci ba ta ganin kawai sai abin da zuciyarta take kauna iko hankalinsa baya kanta yana can gun karuwarsa wallahi in dai jinaranki ko tsoho ba na son shi kamar yadda nake son shi yanzu ne tabbatar da za ka amsa sunanka bakin cikon bari biya maka tawakkaltu ƙarya ne ka aure ta sanda soyayya hattara gargadi da kuma nishadantarwa mai so da wanda ake so a fagen soyayya tausayi kuma gajen dukkansu sun dunkule a cikin shirin da muka zo muku da shi sanda babban kamfani ne da da kundin labari na jan kunne AS Kurafin Production Jobs wai wace irin sana'a za mu kuma ina za mu fara me yasa kike so kin gazban mu da karuwan mutunci a garin nan in da kuɗin shi komai sai a bashi gaya ma aka yi hajiya kan dai ta mutu wai shin Allah gafarta malam ina da tambaya wani wannan mutuwa ba za mai tawaye bane ko a cikin shin kanshi a cikin garin nan ne kuma kowane dare sai mun zubar da hawaye da ni da iyalina sakamakon ɗan da muka haifa gurɓatacce. Haruna Talla mai fata, Sadi Sawaba, Halima Atete, Fati Toro, Abdu Kano, Tijjani Usman Faraga, Tanimu Akawu, Muhammad Sani Garba, Malam Ibrahim Kazallaha, Zainab Ungorogo, tare da gabatar muku da sabuwar fuska Abdullahi Boka, tare da sauran dukkanin taurarin shirin. wallahi mutuwar gaskiya zai misali da gargaɗi a al'umma. Ɗaukan nauyin shirin Alhaji Sani Kura, labari tsarawa Muhammad Sani Garba, ba da umarni Salisu Mu'az Sanda. Ɗanka ko ɗana. Zan fita maka a gida mai gidan duniya, jikan ƙaruna, amma ka sani zan dawo. Kuma wallahi tallahi suna tafi da ɗana. But not tested. A man is appointed to oversee the affairs of some wealthy orphans. Duk abin da ka san kana yi tsakaninka da Allah ya kamata ka ci gaba da yi tsakaninka da Allah. Me kake nufi? Kana nufin matata mazinaciya ce? Ko kuma kake nufi da haka? To bari ga mana ɗaya. Idan kana ganin cewa kai katan ƙauye ne, za ka iya shigowa gidana kai abin da ka ga dama. To ba zai baka isa wallahi. Me ka shigo a cikin gidanmu? Me kake nema a gidan nan? Wai yaushe kika kangare ni? Yaushe kika fandare kika saba da san abin duniya? Akwai ranar kin dillancin kura tunda har ka bari na gaya maka sirrin da ke cikin zuciyata sa'ad nan ka bi ka wasa min ƙasa a ido. Akwai ranar da nadama ka ba za ta yi amfani a gare ni. Kokari zaki ki binciko sako da lungu-lungun da yake ajiya. Da zaran kin gano sai ki sanar da ni. Sai in biya miki sabon karatu idan kuma za a samu matsala sai kawai a karasa shi. Mai Fata Pictures presents Ɗanka ko Ɗana. Being a guide to the orphans, he leads their life and becomes the architect of all their plans. Soon, a third party emerges claiming a child owned by one of them. Ɗanka ko ɗana, wannan yaron ɗana ne. Dama ka ci alwashin idan ka rasa auren Binta sai ka lallata mata nata auren. Idan kuma kana shakka ka tambayi Binta matarka. Abin da nake so ka sani da Allah ba taka ba katan kauye kawai. Ka zo na zancen banza? Wallahi wannan sai na ɗaya kake a kansa. Ba zan iya haƙura ba. Wannan shi ne irin tausaya miki da zan yi. Whose child is it? Find out in Ɗanka ko Ɗana.
A Balaraba Haruna Talla Mai Fata movie starring Alinu, Jamila Nagudu, Haruna Talla Mai Fata, Tanimu Akawu, and introducing Umar Isa Putcots. Written by Awal White Abdullahi, produced by Umar Isa Putcots, co-produced by Sheikh Musa Akon, story and directed by Haruna Talla Mai Fata. Sardaunar samarin Arewa. Ko rintsawa ban yi ba ina kasa kunne in ji kururuwa mutuwa ta ziyarci gidan nan. Amma har wayewar gari sai kun kan tsuntsaye nake ji da kaji. Me yasa kake ibin umarni na? In ban da rashin hankali da rashin tunani, kina mata aure shine zaki same ni kice in biya miki bukatar ki. To ki sani Binta, na fi karfin ki. Double crossed, backstabbed, and cheated. How do the offense resolve? Watch and complain. Ko kuma shirin wannan munafikin ba ni ga uban ku ne. A ga ba ba kare ba. Kika ba mana gida. Ku ta nace. Sunan wannan littafi nawa saboda ko da kun gani a kasuwa sunansa General Dan ko Dana. Dogon zamani, mai dogon zamani, Allahu ne mai magani. yadda da Allah ba ta mutum ba. Kada ka ce mai da ba ka yi bane ba, kake zuwa a cikin mafarki. A yanayi irin na firgitarwa, har ma na kasa buɗe baki. A wata hanya da babu kowa, sai ni kaɗai babu masu ɗauki. Ta ko'ina kai nake ganowa, kana tahowa cikin hayaki. Gudu nake kana tafiya, kar da ka ce mai da ba kai bane ba. Mai dogon zamani, mai shawara baya da na sani. Allahu ne mai magani, yarda ta Allah ba ta mutum ba. Zancen ki yayi kama da mai nake so, in faɗa miki tun can daɗewa, sai ga shige ma kina faɗa min abinda na rage shi tun daɗewa. Na gaza in furta shi ne da baki, na adana shi ne dai ajewa. Na ga kin zo min a barci, kin firgita ni na rikicewa. Gani nake in na furta, zaki faɗa min ba ke macewa. Mai dogon zamani, mai shawara baya da na sani. Allahu ne mai magani, yarda ta Allah ba ta mutum. Wata rana da ke tunawa, ran da ka zo mini ka firgita ni. A wata sabba marar misali, al'amarin nan ya razana ni. Kace in zo mu je in biyo ka, yan kuwa na kika hallaka ni. Ka tani can wani gudu babu kowa, a bisa zauni ka ajiye ni. Ban san ta yaya mun ka hau ba, ban san asa inda kan bace ba. Allahu ne mai magani, yarda ta Allah ba ta mutum ba. Ne mai magani, yarda ta Allah ba ta mutum ba. Ke nake gani in na kwanta, kin so ki bani zoben azurfa. Na mika hannu za ki sami ni, sai wani haske ya yi makaifa. Na firgita na dumauta, kin tafi kin bani ina ta zufa. Kin tafi kin bani ina tunani, me zana yo inda ina zufa. A wangarana na kasa barci, gani nake ma ba zan iya ba. Allahu ne mai magani, yarda ta Allah ba ta mutum ba. A yanzu ko gani gaga, ina bidar in san nufinka, da wani sirri a lamuranka. In ba ka kai ba cikin sassanka, kar ka boye komai a kanka. Ka duba Allah yana ganinka, aure kake so ni da kai.
wasa mu je mu zauna miyo lumana kada mu je za mu tsaya wa gasa mu je mu sasanta da juna